Person. Babban abin da wannan darasin yake nunawa shine yadda ake yin amfani da harafin S ko haruffan ES a ƙarshen kalmomin aiki, wato kalmomin verbs. Ku biyo mu domin ƙarin bayani. First person singular. First person singular yana nufin mutumin da yake yin magana, kuma kalmomin da ake yin amfani da su domin nuna cewa jimla first person singular ce su ne kamar haka: I, me, my da kuma mine. Misali, I like football, ma'ana ina son ƙwallon ƙafa. Fetch me some water, ma'ana ibo mini ruwa. My car spoiled on the road, ma'ana motata ta lalace akan hanya. That car is mine, ma'ana wannan motar tawa ce. First person plural. First person plural yana nufin mutanen da suke magana, kuma kalmomin da ake yin amfani da su domin nuna cewa kalma first person plural ce su ne kamar haka: we, us, our, ours. Misali, we enjoy the movie, ma'ana muna jin daɗin shirin fim ɗin. He gave us our key, ma'ana ya ba mu ɗan makullinmu. That is our house, ma'ana wancan gidan namu ne. This house is ours, ma'ana wannan gidan namu ne. Second person singular. Second person singular yana nufin mutumin da ake yi mashi magana, kuma kalmomin da ake yin amfani da su domin nuna cewa jimla second person singular ce su ne kamar haka: you, your da kuma yours. Misali, do you love him? Ma'ana shin kina son shi? Where are your parents? Ma'ana ina iyayenka? That car is yours, ma'ana wancan motar taka ce. Second person plural. Second person plural yana nufin mutanen da ake yi musu magana, kuma kalmomin da ake yin amfani da su domin nuna cewa jimla second person plural ce su ne kamar haka: you, your da kuma yours. Misali, do you love your parents? Ma'ana shin kuna ƙaunar iyayenku? Where is your teacher? Ma'ana ina malaminku? Is that house yours? Ma'ana shin wancan gidan naku ne? Third person singular. Third person singular yana nufin mutumin da ake magana a kansa, kuma kalmomin da ake yin amfani da su domin nuna cewa jimla third person singular ce su ne kamar haka: he, she, him, her, his da kuma hers. Abin lura, duk wata kalma ta aiki da ta biyo bayan kalmar third person singular, in dai har tana present tense ce, to akan sanya mata harafin S. A wasu lokutan kuma akan sanya mata haruffan ES ne idan kalmar ta ƙare da ɗaya daga cikin waɗannan haruffan: S, X, CH ko kuma harafin O. Misalan third person singular: he prefers mobile phone to laptop, ma'ana ya fi son waya akan laptop. She describes her father as a tall man, ma'ana tana siffanta mahaifinta a matsayin dogon mutum. He talks to him, ma'ana yana yi masa magana. He touches the mobile phone screen, ma'ana yana taɓa allon wayar. She goes to school 7 days a week, ma'ana tana zuwa makaranta sau 7 a mako. Third person plural.
Third person plural yana nufin mutanen da ake magana a kansu. Kalmomin da ake yin amfani da su domin nuna cewa jimla third person plural ce su ne kamar haka: they, them, their da kuma theirs. Misali, they prefer orange to banana, ma'ana sun fi son lemu fiye da ayaba. That is their house, ma'ana wannan shine gidansu.